Tanimu mai kunnen kashi. Kai Tanimu zo nan. Na aje kuɗi na ga kaje ka ɗauke su na gaya ma in dai kuɗi kaka so ka tambaye ni sai in baka kuɗi. Ban son kana ɗaukan min kuɗi. To gaskiya kana mini casting baba. Yanzu wadda bisa da maman mu ta mutu ta bar mana dukiya amma ni miliyan 2 ne da na ɗauka na je na yi wanga aski sannan ne kuma da wa'anga kaya da na sai ko isa ta ma ba su yi ba. Kai Tanimu. Yanzu kuɗin nan ne ka ɗauka miliyan 2 inda bayan Allah an ka je an ka ba. Ai kaga za su rage amma ka ɗauki wai miliyan 2 daga aski sai sayan kaya. Kai Tanimu ka canza rayuwa. Baba, kai da an Gibi wai haka za ka cewa wai a idi kuɗi wai a ba talakawa. Kai da an ni wallahi ma da aka kira a girmama tsoho. Amma girmama hurhura ko ta jariri ce ni wallahi ba ruwa na yanzu ba ga na zuwa da shi na sa ni ka ɗiba kuɗi ba ruwa na yanzu. Tsoho min sai na mai rashin mutunci ba ruwa na yanzu da babba da ƙarami. To wallahi Tanimu ban bari ka yi ta gidan ga. Na san yanzu da kayi ta wurin shashancin ka kai. Kai a garan zamani suke yanzu dibi Tanimu ya ture ni. Amma dai zan ta yi wani aboki na ustazu din nan bai ɗan shawara mu yadda za a yi ni ko kama shi za a kai shi almajiranci wallahi ina iya biya.